Ina so na yi magana akan wannan rashin tsaron da ake fama da shi. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba da dama muka ga an karɓo mutanen da aka, yaran nan ɗalibai ƙannenmu, 'yan uwanmu da aka sace. Muna godiya sosai da sosai. Muna miƙa godiyarmu ga su shugabanni da suka jagoranci ganin an dawo da wannan ɗin da yaran da aka sata. Ya, Alhamdulillah. To amma abu na gaba shine yani hakan kar ya sa kuma mutane mu manta cewa har yanzu fa akwai insecurity issue na rashin tsaron nan da ake fama da shi. Har yanzu mutane hankalinsu bai kwanta ba. Wannan abun da kuka yi mun ji daɗin shi. Ina ma a ce muna roƙon za ku tashi ku miƙe yadda kuka karɓo wa'yannan ku yi yaƙi wajen ganin cewa sace-sacen al'umma, bandits ya ƙare a sassanmu. Saboda yanzu shine abun da kuma ake fama da shi kullum. Kullum abun da ake fama da shi ana sace mutane, ana wannan subhanallah mutane sai su rasa ma inda za su sa kansu. Sannan hakan abu babu abin da yake ƙona min rai sai kallon musamman mutum yana duba yadda wasu suke comment akan abun. Za ka ga kamar ana wasu suna ƙoƙari suna zargin mutanenmu da zaɓen da suka yi wa Buhari. Ga shi nan an zo ana kashe su to su ko a jikin ma ko a jikinsu yani wasu suna kamar faɗan abun da yani in ka ji shi za ka yi mamaki a ce ana kashe ɗan adawa kuma mutum ya zo yana irin maganan nan. Misali ka ji ana cewa ai sakamakon zaɓen da muka yi wa Buhari ne shine ya jawo. Wannan abin gaskiya yana yi mana ciwo. Ko a matsayin ku na shugabanni ku duba irin wannan abun yani musamman kai mai girma shugaban ƙasa Buhari. Ya kamata a ce kun duba yanayin nan akan yadda za ku kawo ƙarshe ga yanayin a daina zagin mutanen da suka zaɓe ka. A ce idan sun zaɓe ka ne. Ni misali yadda nake gani a matsayin mutum na shugaba shine duk sanda aka ce mutanen ka har ana zargin su akan cewa idan sun zaɓe ka ne ake yin abu. To ya kamata ka duba sosai da sosai. Shi.